Lesu TV Gombe. Hello? Ya na zo ina ƙofar gida. Shi ke sai kin fito. Nayi ne. Lafiya ya gida. Ya aiki ya su mama. Kwana biyu. Kullum ina zuci zan zo ban samu na zo ni ba. Wallahi. Sai kuma yau Allah ka wani. Sakamakon in ban ganki barin kai na baya kwanciya wallahi. Ni ma haka ne ai. Ai baki kai ni ba ai. A koda yaushe in na kwanta tunanin ki nake. Jujjuyi tunanin ki nake. Wallahi ko suna na ji an kira su mai suna irin naki sai na ji gaba ɗaya na ji farin ciki. Kai ina iya kiran yaro mai sunan ki mace mata kyauta saboda tsagon sunan ki kawai. Ko? Ni ma haka ne ai. Ba. Kai nawa bai. Kai. Kai. Kai dan mana mutuncin ina ne? Me ka zo yi a nan wajen? Na zo wajen irka ne. Ka zo wajen yata? Saboda baka da mutunci? Wa baka izinin zuwa wajen yata? Na ganta ne hanyar mu haɗu. Muke magana ina son ta yi sanadi. Wallahi. Kibelin kanka. Allah ta haƙuri. Kibelin kanka je. Wallahi Allah ta haƙuri. Wallahi baka yi Sai sama. haƙuri. Wallahi sai kai belin kanka. Baba kai haƙuri. Kai ba zan yi ba. Kai belin kanka na ce. Kai belin kanka. Baka duka za ka kawo da mu kanka. Ka ji damar kunya fa. Kamata ce za ka cire naira 1000 kana bani? Ai yar ba taka bane kai kadai. Ban kuɗin nan. Kace ki ban kuɗin nan. Ashe na ga gidan nakun gaba ɗaya gidan kamar gidan masu hali komai normal har da gate da komai ashe kallon kiɗi nake wa dogo. Amma ko ban ji daɗi ba gaskiya. Shikenan kai hakuri. Ku danna subscribe a tashar Lesu TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Lesu TV Gombe.